Atikun Nigeria. Yahu Atikun Nigeria. Atikun Nigeria. Baba sauran musuli da yan kasa kawar ku saukan siyar da mu ta ishe mu. Ba za su iya ba. Atikun Nigeria. Bismillah ubangijin dare rana ka je make mu wakar za mu jiya. Atikun sannan dubu dubu na salati ga Mustafa wanda ya bishi zahiri ya shiriya. Atikun waka muke da yaran.